kwana gashi shekara hudu ba ko na goma sha biyu cir da aka kifar da mulki ka tun wancan lokacin ba a ji ka yi magana ba yau ka yi niyan za ka dan yi bayani kaɗan game da ɗincece kuce da ake yi a kan wannan abubuwan da ka bari wanda ya zamanto yau ya tada hankalin mutane shin yaya gaskiyar lamarin yake Nagode kuma ku da kun ka zo ina muku godiya dan alhamdulillahi a haƙuri yau da gobe zai kawo komi da komi a shekara fudun nan da an kai yanda kake fadi fakat ban yi magana da kowa ba a cikin sha'anin wato siyasa kuma a kan sha'anin aiki na shekara goma da na yi don dai kawai a yi shiru don a bar mahukunta su yi aikinsu kuma amma yau abubuwa ne sun ka kawo maganan da zan yi a yau kuma magana na kalilan ne ba mai yawa ba ne banna bajewa zan gaya muku kaɗan a kan sha'anin wannan zancen kudade da suke rudani to wannan zancen jama'a ta kwantar da hankalinta don wato ni din nan in na fadi wani abu to fakat ina da abun a hannuna kuma na gutsura wannan in fadi ina zaune a cikin gidana a cikin office dina nan kuma a cikin falo na anan abokanmu yan jam'iyyar tamu ta MNSD sun ka taru sun ka zo daga ƙasar tawa don a gaya musu gaskiya fi sabilillahi suna so su ji mu din nan a shekara goma ana cewa ba mu yi aiki ba ana watsa shi a daji kuma da saura abubuwan da suke so su ji in gaya musu su ji daɗi in sun koma gida waɗanda sun ka aiko su su samu cikakken labari in wato kun yi magana da shi Muhammadu Tanja kun samu ganinsa kun yi masa tambayoyin ya bada muku amsawa dan muna so ma mu ji dan murya kadan muryar naka dan in ba mu kai muryar ba cewa suke ƙarya ne ba mu je ba mu zo ba nan gurin naka to nace ban ni da abun magana a nan amma zan yi magana dai hakan nan kuma zamani wani iya da salila nashi a cikinsu don mutum 70 ne kowane department goma gida bakwai
shine mutun 70 sun ka zo gaba daya don kowa ya koma da cikakkun labari akan wannan zancen da ake ba a yi aiki ba to nace musu hankalinku ya kwanta ni nayi aiki a shekarar nan nawa goma amma zan gutsura muku kadan a cikin abin sha'anin arzikin da ake bai cewa kudi miliyar kusan 400 wannan abun muna so mu ji cikin sa sosai to nace musu ni mai jayowa ne na baya in jawo shi tsofin abu in kawo shi kusa a cikin wato aiki na president ko Allah zai ban sa'a wannan tsofin abun jawo shi zo kusa ko na samu sa'al in yi shi don kasar Niger walolin sa yawa gare su ko wani shekara ana kukan ci maka kullun cewa ake kasar mu cikin yunwa muke kullun to ni nace tunda yake akwai waɗanda sun karigaye mu yau shekara 84 ake nema yanda za a yi ayi tattalin kuɗi ishe su wanda za su iya su taimaka don a kori yunwa daga ƙasar mu hal abada ba don yau ba ba don gobe ba don in na tsaya na yi lissafi yan Niger yanzu da muke magana nan akwai waɗanda ba su san abin da za su ci in an juma da safe da sun ka tashi ba mu sani ba ko sun ci ko ba su ci ba kuma marice ba mu sani ba abin da kuma za su ci da kansu ba su sani ba to ziddin alena ana haka wannan abu ban masunsa sam kuma fatan Allah da muke Allah ubangiji ya kiyaye yan Niger da sha'anin yunwa wannan din a tabbata masa dare da rana akwai shi to shine sai tunda yake na baya nisa na jawo proje mai sunan kandaji ina so a taimake ni albarkacin waɗanda suke da hannu da shauni a tara mun kuɗi isheshe a yi wato babban dam ɗin nan wanda kowane shekara yan Niger su yi aiki a bunƙasa abinci wannan dam muna so ta zama dam ɗin da yake kamar dubbayen eta
keta wanda ake zuwa ayi aiki duk yan Niger ai abunci isheshe kuma albarkacin da mana abin da ya samu in hada da haka to insha Allah mun rage yunwa kenan a kasalmu yau da gobe akwai wasu kuma irin wannan abubuwa wanda za a zo inda yau da gobe maza suna da niyyar yanda nike fadin nan a ci gaba wani guri ma kuma a yi babba irin wannan yawa to sai kuna ji wata shekara an yi taro a Duwa to bayan wannan taron daga baya an koma Jadda a Inuwal Banki Islamiya na Development masu hannu da shuni an gayyace su su zo don wato ga kasan musulmi guda can iya cikin wahala a taimake shi ya samu ya fita cikin sha'anin yunwa wannan masu hannu da shuni kowane ne ya faɗi abin da zai iya ya kawo don a tara isasshen kuɗi a samu dam ɗin nan a yi shi kuma duk bayan eta a yi ta a bunƙasa su yan Niger su yi aiki su ci da kansu da kansu kuma a sa mana turbin ana cewa turbin wai albarkacin ruwa a samu isasshen lantarki don wato muna cikin sha'anin lantarki a nan kasarmu shi ma babban wahala guda to Allah sai ya sa an ka tara kuɗi a can isasshen kuɗi waɗanda za mu iya albarkacinsu mu yi dam ɗin nan mu samu abin da muke so ukun nan da na fari kuma na biyu duka abin da ya yi Niger a shekara goma abu ɗaya ne nike ɗaukawa saura duka na barbanna maganansa sam wannan ku shi ne sha'anin abinci na yan Niger dare da rana yanda yan Niger Allah ya raba su da sha'anin yunwa yau da kullum da na zo ɗauka mulki to ban iske buhu ɗaya ba a cikin duka sato ɗin OPVN wanda Allahu akbar muna tune don menene an kai OPVN babu hudaya yau to sai na mai da karfi na dukka wajen wannan OPVN a samu abinci a ko ina a shimfida shi har ma a yi gini har zuwa Jado a Jadon ma akwai magazin din OPVN a kai musu abinci ko ina yake don wato yunwa ta fita a kasalmu yawwa OPVN din nan
mun kai kokari ya kai kaman ton dubu 130 duk sato din mu sun cika har ma an so mai sa tanti waje ana saya ana sa ana dora tanti kuma akwai ajiyar kuɗi ta OPVN ta miliyar 11 kuɗi ne iya nan ko in OPVN iya so ya ƙara bismillah ga kuɗi sai a yi ta saye a wajen talakawanmu kuma a saye shi da daraja a saida musu ran da suke so da rangumi dan wato shine ni siyasa na wanda ake cewa development alabaz an ina siya kayan in saye shi da tsada an kana son kayan in ka zo in saida maka shi da arha ka je ka ci da gidanka kenan wato arzikin ƙasa a raba kowane ne inda yake dan ƙasa rabon sai a kai masa shi albarkacin irin waɗannan abubuwa to wannan masu saida wake ana saye buhunsu a lokacin jika 10 halma jika 8 nace tunda yake duk kowane ne yake aiki a cikin kasar mu ya kamata a girmama masa aikin sa a sa kudi ya ji dadi na sa kudi wannan waken mun ka saya kaman ton 35 zuwa 40 a tara a ba su kuɗi kaman wato buhu ɗaya da ake saya da jika 8, 10, 11 mu kai shi jika 25 a bai ma talakawa don rabonsu a cikin wato arzikin ƙasa da haka ake ba su shi wannan waken na fitarwa ne a sayar da shi ƙasan waje a samu kuɗi wanda kuma baɗi in ya so ma za a ƙara musu kuɗi a kan 25 don dai wato gidaje 'yan ƙasa daga ko'ina kake in dai kana aiki insha Allahu za ka ji rayuwa daɗin rayuwa a cikin ƙasarka to banda shi nace ya kamata a taro kayan aiki na noma a bunƙasa noma a kawo tractor a kawo wasu waɗanda suke aiki cikin cinkafa wanda ake ce motoculteur a kawo inji iri-iri na niƙa don mata su kuma akwai kamfanin su can mai sunan Kaiman Central da Provisionnement su ma daga can su kawo abin da zai taimaka ma manoma abin ce taru sosai a ƙasar to waɗannan kuɗaɗen muna zancen miliyar kusan 400 ko
na ce kusan 400 ban ce ba 400 chop dan wato kusan 400 da 400 daban ne Allah da abin sa masu hannu da shuni sun tara kamar miliyar 300 a bankin Jadda bankin Islamiya ta development suna Jadda ba a aljihu na suke wa gindin gado na suke ba Jadda suke na biyu kenan wato kusan miliyar 100 ne za a bada lissafin su inda suke to shine a duba waɗannan abubuwa na OPEVN da abun da suke taimaka duka a kayayyakin noma da suke central da provisionnement kawai waɗannan a yi min su jimillan su kuma a hada duka mu gani in ba maganan da nake cewa in ba haka bane to wannan a nan cikin office dina a nan cikin falo na mun kai magana da mutanen jam'iyyar mu da sun ka zo daga tawa mun ka tabbata musu mun yi aiki don ga guda za mu gutsura a ciki abinda ya shafi kaman wato talaka mutumin karkara duka kuma ba na karkara ba duk yan Niger ko zama a nan birni yau in buhu an kace hatsi jika 30 ne hankalin mai gida duk tashi yake kuma wannan din ne mun ka so da an yi abun a hankali sai a kwatanta abun da mun kai wai wannan abun daya na dauka in ana zancen wato aiki tsofin abun na shekara 84 na jawo na kawo don in aikata Allah ya ban sa'a an ka tara kudin komi ya tabbata president din bankin Islamiya na Jadda Muhammad Ali sunansa wata rana sai ya sauko nan yami mu da shi mun kaje can kandaji a kandaji mun ka dora birgin fari dan a soma aikin dam din a fara shi da wuri don wato kudi kamar miliyar 120 sun taru ana iya a soma aiki kuma masu badawa suna kawowa kudi ya kai har miliyar 230 to kuma a rannan din nan sai Allah ya kawo mugun rana sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni ta kujerana na mulkin kasa to daga nan kenan wato mulkin kasa a hannun su yake ni an yi min kamu kenan wato yanda za a yi yanzu abin da nike fata
in ana so a sani jama'a wai a shekara goma in mun yi aiki wanda yake da sha'anin arzikin ƙasa sunansa minista na finance a gayyato shi ya zo ya zauna ya faɗi ran da mun kabar an ka ɓamɓare mu da mulkin ƙasa a rannan ɗin nawa ne mun ka bari don shi kaɗai ne ya sani wannan kuma shi kaɗai ne da yake da hujan wannan maganan ba na president ba ne president dai gutsurawa ya yi kawai abin da ya shafi shi makan ɗan ƙasa komawa ne wannan shi ne wannan ruɗanin duka babu komi ni Muhammadu in ban bai ma ƙasa ba ban na so na ƙasa don tsoron Allah don kunyan al'umma kuɗin nan don kunyan bai yayuwa don hankalin kowa ya kwanta Muhammadu taru babu shi a gidansa a gindin gadonsa a bankin waje kuma a bincika duk a duniya in ina da taro a waje na ba su suje su ɗauka ko ina da taro irin wanda yake da dauɗa Allahu akbar na maida ma ƙasa shi kenan daman an zo duniya a bautata ma Allah ya baka shugabancin ƙasa ka bautata musu don gobe Allah ya biya ka wai wato ni hankali na can ne duniya kalilan ne arziki ba komi ba ne dauɗa ne gobe abinda nike nema wajen Allah yawa gare shi to dole in bautata ma ƴan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai shi ne abinda nike yi kuma Allah shi ya sani amma ni maganan nan da nayi da abokaina da sun ka zo ban yi tsammani ba zai shafi wani bai shafi kowa ba maganan mu na mu ne irin muna zaune muna hira cikin gidana a yo kenan wato in banna iya in yi magana cikin gidana cikin office dina cikin falo na da abokaina ina zan je in yi magana ina za a shiga a yi magana ga wannan kuma wannan magana da su sun ka nemi ɗauka murya ta su maida can gaji inda sun ka fito a tabbata sun yi magana da ni wannan magana na prive ne tsakaninmu ne haka ba wani magana wai a cuta ma ƴan manya shugabannin ƙasa ko wani abu bai la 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 ban yi komi a cikin wannan ba hira ne ya kawo hira tsakaninmu da mutanen party na kuma daidai ne mutum 70 gaba ɗaya sun ka zo maka sai ka yi hira da su rai a hankali a kunce su ji daɗi shi kuma mutum a cikin irin maganganu manya-manyan nan kaman su man fetur kaman su uranium wannan bayan Allah bai shafe su ba abin da ya shafe su su ji daɗi abin da za su ci har kullum dare da rana a cikin gidansu hankalinsu ya kwanta to ba a yi shi ba don wani ya yi tsammani ko da shi muke in kuma haka ne to yanzu
ina fata ga mahukuntan yanzu ayi audit gaba daya ran da na sauka na wani bari to wannan arzikin yan kasa ne ba nawa bane ban dauka ko taro a ciki ba audit din nan muna fatanta ayita dan yan kasa su san abin da na bar musu kuma Allah ma iya san haka dan kabin in hau kujeran mulkin kasa sai da na saba laya to ina tsoron laya ya kamata da a lokaci in gaya musu abin da na bari amman wato ban ni da huja a lokacin